Sunana Abbas Adamu, ina sana'an walda a Kaduna. Ina ɗaya daga cikin waɗanda suka samu wannan tallafin daga gwamnatin tarayya. Na ji labarin tallafin nan ne daga wajen abokina wanda muke makaranta tare da shi. Na ji labarin grant ɗin a wajen abokina sai ya ce mun ga yanda ake yi ta link ake bi ake cikewa. Da na ce in taimake ne mun, na ce to kamar da me ake bada, sai ya ce ana bada NID, ana bada BBN, ana bada Gmail, ana bada number, sai a bada address. Duka na bashi gaba daya. Da na bashi gaba daya sai ya zo ya cike mun. Bayan nan kawai sai abin ya zo ya sauka kudin kenan. Sai ya zo ya sauka. Ya zo ya sauka kawai sai na screenshot, sai na tura cikin group din. Wannan icons, business icons cikin sunan group din haka. Ba abin da zan iya cewa sai dai in ce na gode da gwamnatin tarayya.